cewa Allah subhanahu wata'ala ke cewa ko kuna nan kama abin a gabanka ko kana nan ko kuna nan lokacin da mutuwa ta zo ma Yaqub jikan Ibrahim alayhis salam. Menene anan Allah kai labarin ko yaban wannan bawan Allah annabin Allah Yaqub lokacin da yake magana ga diyan shi yayi rayuwa an san annabin Allah wa'azi ya ma wani ma balle na gida. Yanzu nan karshen rayuwa ce Yaqub yake tare da diyan shi, yanzu abin da yake jinjina yake bincike ga diyan shi ma ta'buduna min ba'di, abin da yake damuwa yanzu me za ku bauta ma, me aqidar su, me addinin ku bayan na koma ga Allah. In wa'anan iya karantar da uba ko ma'ahi ya rinka kula da dan shi a wata aqida yake, a wata hanya yake, ka zo barin duniya a wani hali zaka bar da. Dan da yawa daga cikin mutane abinda kurin suke tunani in ka zo mutuwa ka rinka tunawa gida nawa na bar mishi, masana'anta nawa na bar mishi, nawa na bar mai a cikin kwant. Da yawa tunaninsu kenan me suka bar maɗiyansu, da yawa ma su kansu ba su mori dukiya ba bangaren rayuwa ta duniya bale bangaren addini ko masu me suka bar ma 'ya'yansu kamar su suka yi ɗiyan da kansu. Wannan yawa da yawa iya ɗan adam ya wahala, ka wahala a duniya baka ci riba wahala da ka sha ba ka bar ma wani a bayan ka ya more ta. Naka yan uwa wannan tarbiyya ka san ɗanka akan me yake, domin ita ce za ta amfane ka in dukiya ka bari. Dan na kwarai wanda ya tsaya kan addinin Allah shine zai amfane ka bayan mutuwa kenan. Amma idan dan ba na kwarai bane ba wallahi ko me ka bar mishi zai lalata, in mai dai ba abin zai biyo bayan ka. Na kenan kokarin danka ka san akan me ka bar danka. Wani shine karantarwa anan, mutum ya san a wani hali diyanka suke,